rike gaskiya cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka, alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Rayuwar duniya kamar dai kaka, soyayya ga ɗan adam ni'ima ce, daɗin sokwa ya wuce a misalce, shi dama fahimta fuska ce, shi so ga waɗansu jarrabta ce, sannan ba a masa kauce-kauce, samu in ka yi shi daga Allah ne, in ka rasa ka gane daga shi din ne, kai dai kyautata abokan zaune, Allah shi yake iya wa mutane. In wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah kan sakarwa al'amuranka, zafin saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da ƙarya hujja, ka riƙe gaskiyar ka kar da ka canja, gaskiyar ka ta sa ka samu natija, wani mahashar ka samu malja, zafin saka rike gaskiya cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka. Da muke aka yi fara kana nan ina farke wallahi ya dan je nan yi photocopy ne da aka yi bismillah samu guri a makarantar wallahi na shigo gyaran takarduna ne. Masha Allah. Amma lafiya na ganka cikin wani irin yanayi. Wallahi aboki kai dai bari kawai. Wallahi ina dan tare da wani matsala ne wallahi kuwa. Wannan wace irin matsala ce? Ai aboki ka san Zara kuwa? Zara. Yes. Zara. Shugaban ɗalibai kenan ta makarantar nan. Ita fa wai tana so na. A iya sanin da ne wa Zara Zamzam gaskiya babu wani namijin da yake burge ta har da za ta fito fili ta furta masa kalmar sirri. Shi yasa ni ma nake kokonto akan soyayyen take mu. Shin tana so na da gaske koko ta shirya min wani katan zare ni? Amma kai me yasa baka amshi soyayyar ta ba? To na farko bata kwanta min a raina ba. Sakamakon na ji labarin tana wulakanta duk wanda ya zo ya ce mata yana son ta a cikin makarantar nan, kuma ga ta da jiji da kai sakamakon tana tinkawon mahaifinta yana da dukiya. Shi yasa ni ba ta taba yin min ba. Suhaib, a shawarci ka bi ta ku sasanta, ka amshi soyayyarta, kasancewar tana da reshe a cikin makarantar nan, kuma dole nan gaba idan ka kammala karatunka dole sai ta sama hannu a takardunka. Ban kina ka ba aboki. Insha Allah zan yi kan sannan kuma zan je in ji na bakin Farid in ji shi ma wani shawara zai bani. Haka ne. Yayi daidai. Ni ma ka san ita ya rage min ta samu hannu a takarda. To Allah ya mana gudunmawa. To amin. Bara in shiga idan Farid din ya dawo ka ce ma da a cafeteria to zan shikin okay insha Allah. Nagode. Allah kake yawan godewa. Abba, Alhaji, abin da yasa na kira ka ina son na sanar da kai cewa
Hafsa tana ta mun yawo da hankali, na kasa gane inda ta dosa. A koda yaushe idan na kira ta sai ta dinga yanke min waya, na kasa gane dalilin hakan. Abba, ko kana ganin akwai wata damuwa ce wadda ni ban san da shi ba? To Alhaji, dama tun kwanakin bayana su ne magana da kai, su sakamakon ban ji ka ƙara nema na da maganan ba, sai na ɗauka cewa komai ya yi daidai a tsakaninku. Alhaji, akwai matsala. To sakamakon cewa Hafsa tana da wanda take so. Na san batun tana da saurayi, amma a tunaninka me mafita, Abba? Alhaji, a tunanina dai gaskiya mafitan guda ɗaya ce, wanda a yanzu haka kana da daman da za ka iya kau da ita. Ka fahimta ko? Dole za ka yi amfani da ƙarfin dukiyanka da arzikin da Allah ya maka domin ka ga ka mallaki wannan yarinya. To, Abba, idan na fahimce ka, kana nufin na yi amfani da ƙarfin dukiya na domin cimma burina? Yawwa, ƙwarai kuwa Alhaji, ashe ka fahimci inda na dosa. Kai ma Lallai wannan shine mafita. zan yi ƙoƙarin yin haka. To shikenan Alhaji, ni dai shawara na kenan, ga zan shiga ciki. Shikenan, ba damuwa, sai na neme ka, Abba. Ba damuwa. ba shi ba kokawa, ƙaunarsa ce ake hutawa, tsira ƙarai mai Hafsat, Na'am yaya? kin san me yasa na kira ki? A'a. Yawwa. Ba komai bane illa face yayin ki ɗazun ya zo ya same ni ya mun magana game da ke. Sannan kuma hakan ya sa ban ji daɗi ba sosai. A har kullum shi ne yayin ki bayi da wani buri da ya wuce ya ga kun samu farin ciki da jin daɗi a rayuwarku. To abin da nake so yanzu shi ne ina so ki tsaya tsayin daka domin ki ga kin ci jarabawanki, saboda hakan shi zai gadar da farin ciki a cikin zuciyarsa. Sannan kuma shawara ta ƙarshe, ina so maganan wasu samari da ƙawaye dukan su ki ije shi a gefe ɗaya. To yaya, insha Allah zan yi kokari kuma zan yi amfani da abin da ka ce in Allah ya yarda. Hafsa, wane ne wannan? Abokin yaro kare Dakata, ban san dogon surutu. Hafsa, ba wai na sanya kaina daga gare ki bane don wani abu. A'a, na baki dama ne don kin gaya min cewa kin aje soyayyen kowa a gefe, kin mai da hankalinki kan neman mahaifinki. To hakan ba shi zai baki dama na kula samari ba. Ina so ki sani, wallahi in na ƙara ganin ki da wani saurayi sai na ci maki mutunci. Daga ke hashi ko dan waye shi, wallahi sai ya tunkuyi kasa. Saboda ka tashi fara gaba. Kai kuma ka ci taitayinka, idan ka ji gangan jiki ya tsira, idan baka ji ba za ka ga abin da zai bi baya. Na gaya maka. Wai shi wannan yana tunanin muna soyayya da ita ne? To ko da soyayya muke da ita ai bai kamata ya mata haka ba. To wai shi wannan ma waye shi? Rike gaskiya cikin al'amuranka, kare da ka dubi wanda zai kushe ka, alkairin da kai yana dakonka, in sharran ka aikata zai bi ka. Assalamu alaikum. Amu wa alaikum assalam. Ummi. Kawana lafiya, ina ta sallama na jikin shiru? Har kin fito? Ko me ke faruwa ne? Na ji ki wani shiru ne. Ummi kenan. Daman ashe haka so yake? Da na ɗauki masoya
tamkar kamar mahaukata. Sai gashi lokaci guda ni kuma na kamu da son wani. Nafisa kenan. Hausawa kan ce rashin sani ya fi dare duhu, kuma duk wanda ya rena nashi shi kan so mu sani. Ummi kenan. Me kike nufi? Ban fahimce ki ba. Da yawan mutane sun shaida bayan mutuwa akwai hisabi, kuma da yawan mutane ba su ma yarda da mutuwan ba sakamakon ba su taba dandana ta ba. To haka soyayya take, ba za ka san yadda take ba in dai har ba ka taba dandana ta ba ne. Maganin ki gaskiya ce ƙawata, amma a yanzu ina cikin matsanancin damuwa. Yanzu wani shawara zaki ban don samu sauki? Horon da zan baki, ki dage da addu'a kuma ki kasance mai haƙuri, domin yana ɗaya daga cikin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kwarai da gaske 'yan mata, annabi sarkin haƙuri ne, kuma ana son dukkanin musulmi ya dinga koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Soyayyar annabi daɗi gare shi, kuma mu yawaita salati a gare shi a kullum. Ku sani ku mata ne, ku kasance da shiga mai kyau na mutunci a duk inda kuke, domin shiga mutunci shine zai daga darajar ya mace. Kuma ku sani duk kyan mace ɗakin mijinta shine inda ya dace da ta, don shi Allah ya fi so. Sakamakon cewa aure suna ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu zan hankali da zan muku kenan. Da ku shiga exam hall, lokacin exam yayi. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Amma kawana waye wancan? Yanzu dai ki tashi mu je, zan baki labari. Okay. In Allah kake yawan godewa, haƙurin ka ƙara ninninkawa, da sannu hakan ka zai cimma ruwa, wataran har ka zam abin nunawa, inda kai kake zuwa koyowa. Farid, kare da ka dubi wanda zai kushe ka, alkairin da kai yana da Sadiq ya gida? Lafiya lau. Kana biyu. Lafiya kalau. Farid. Na'am. Farid kamar ka san kai na fito nema. To Allah ya sa lafiya. Farid ka san me yasa na buƙaci ganin ka a wannan lokacin? A sai kin faɗa. A gaskiya zuciyata ta kama da wasu sakamakon takun sakan da ke tsakaninka da yaya Ibrahim. Lokaci ya da ya kamata in gane ina na dosa ko menene makoma na a yanzu. Gaskiya ne abokina. Kuma da magana a nan mai kyau. Abokina ka dubi girman Allah. Ka fuskanta. Kuma ka dube ta da idan rahama. Sakamakon gaskiya ɗaya ce. Kuma amana ɗaya ce. Abokina ka ci gaba da bada kulawa kamar yadda ka saba a da. Ka duba wannan lamarin. Ummi, wallahi ina son ki. Kuma zan aure ki. Kuma ina so ki sa a yanki duk abin da yake faruwa a yanzu kaddara ne daga Allah. Don haka ina so gidan tantama a kaina. Ina son ki, babu abin da ya canza kuma babu abin da zai canza. Ki kwantar da hankalinki. Farid, na fahimci abin da kake nufi, kuma ko ba komai na ji daɗi a raina. Na gode. Kai, na ji daɗin wannan haɗuwan. Ya kamata mu yi wa Annabi salati. Saboda Allah ya ƙara haɗa danƙon soyayyan ku. Allah ya nuna mana ranar bikin ku. Mu je mu ci shinkafa da mai da yaji. Allahumma salli ala Muhammad. Ya ƙara wa Annabi da rai. Amin. Zan wuce. Assalamu alaikum. Wa alaikas salam. Allah ya gafarta mana. Barka da zuwa. Ina wuni? Lafiya lau. Ya aiki? Alhamdulillah. An ce wai kana nima na. Lallai na neme ka. Na aiko abokinka ya sanar maka da wani sabo. Da fatan ya gaya maka. Ya faɗa mu. To wani shawara kai akan magana? Allah ya gafarta mana. A zahirin gaskiya ba zan yi makarya ba. Na'am. Domin akwai wanda nake santa kuma take so na. Kuma hasali ma muna dangantaka mai karfi tsakaninmu da iyayenta.
shi yasa na ce bara in zo in faɗa maka gaskiyan abin da yake faruwa. Gaskiya ne kai ma kai magana hankali, amma abin da nake so in gaya maka anan shine tsakanina da kai taimakon juna zami a sakamakon aikin mahaifinka na riga na kammala shi kuma alamun akwai nasara domin na ga haske kamar yadda kake so mahaifinka ya dawo gare ka baka son ka rasa shi, to haka ne ma 'yata na Fisat ba na so na rasa ta kuma akan kai saboda ta kamu da sanka har kwanciya ta yi rashin lafiya rai ga hannun Allah da taimakon Allah da rubutu da nake yare nan ta miƙe kuma babu wani abu da take ambato in ba kai ba. Dalilin hakan ne ya sa na aiko abokinka ya gaya maka wannan sabon, to lalle alaikin ka sani har in kana so in ci gaba da aikin nan naka na mahaifinka ya dawo gare ka, to lalle sai ka aure yarinya na domin ba na son na rasa ta, ita kaɗai ta rage mu kuma alkawari ne mata dukkanin abin da take so a rayuwarta har in dai bai fi karfi na ba kuma ina da ikon zan mata, to ba abin da zai hana mu mata ba da izinin Allah. Na daɗe ina cewa tafi dan man da mijin aure, amma hakan bai yiwu ba sai a kanka, kuma da ganka da abokinka sakamakon shi ɗalibi na ne sai ne farin ciki saboda na yaba da hankalin shi kuma na san bai taɓa aboki da basa gulbu ba, shi yasa na ji daɗi ne farin ciki da ta nuna min cewa kai ne ta tsaye a matsayin mijin take so za ta aura. Don haka tsakaniya da kai na gaya maka a baya kuma zan maimaita maka taimakon juna zani ba na son na rasa ta, ina so ka je kai tunani ka yi shawara shi kenan dawon magana. A barka lafiya. Wani ya yi nufin ya rushe shirinka, Allah ka sakarwa al'amuranka, takun saka akwai ja'in ja, barbar gaskiya da karya hujja, ka rike gaskiyar. Amma gaskiya Hafsa kin ban mamaki. Tunda na shigo makarantar nan nake neman ki, na sha wuya kafin in nemo ki. Hakan na nuni da cewa kin rage suna kenan, ko kuma in ce makiya sun ci galaba a kan. Sadak kenan, ai kai ya kamata ka ba kanka amsa shin ina son ka ko ba na son ka. Kafa ka manta da cewa nan ba gida bane, kuma a yanzu ba ni da burin da ya wuce Allah ya taimake ni na fito da sakamako mai kyau. Ina miki fatan haka. Dama na zo ne in sanar da ke cewa gobe zan bar makarantar nan. Wannan dalilin shi yasa nake ta neman ki. Sannan akan batun neman mahaifinki, zan so a ce na mallaki hotonsa saboda shi zai taimaka min wajen nemo shi. A gaskiya Sadiq na ji daɗi sosai, kuma har ka sa min natsuwa. Insha Allah ka kada mu zan nemo maka hoton, kuma na yi maka alƙawari in dai ka nemo wa mahaifina wannan shi ne sadakin aure. Alhamdulillah, kin san Allah ya ce tashi in taimake ka, kuma da yardar Allah ni zan nemo shi da jikina da kuma aljihuna. Sai dai fatan da zan yi a gare ki da ke taya ni da addu'a, Allah Ubangiji ya bani sa'a akan nemansa, sannan kuma ki ƙara taya ni da addu'a Allah ya dora ni akan mahaifina, domin sai na je gida na nemi izininsa. Kakka damu, insha Allah zan taya ka da addu'a. Tashi mu je raka ki da Fatima. Shikenan. Allah shi yake iya wa mutane in wani Hello? Gani na faɗo cikin makaranta. So tell me about the location. Computer science,
Ok, an gama. Gana a daidai wajen signboard. Computer science. Ok. Na ga hagu na ga dama. Ok. Cikin al'amuranka kare da ka dubi wanda zai kushe ka, alkairin da kai yana dakonka, in sharranka aikata zai bi ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yaya? Ina alaiki salam. Wai yaya me ke damun ka ne? Na lura tun jiya kamar kana cikin damuwa. Hafsa, tabbas ina cikin damuwa sakamakon ban faɗa miki ba. Malamin da na je gurin shi akan neman mafita akan mahaifinmu shine ya tabbatar mana cewa sai na aure ta sannan zai ci gaba da taimakon kuma gashi na yi mu ummi alƙawarin zan aure ta. Wannan shine abin da yake ta damuna. Ni kuma yaya sai nake ganin kamar abu ne mai sauki domin da arziki a garin ka sai kaga a garin ku kuma ai da uba ake ado kuma yanzu duniya a ida take. Don haka lallai yaya ga shawara wallahi ka yadda da bukatun shi shine kawai. Yanzu in na fuskanci kina nufin amince? Mana idan na yarda kina ganin hakan shine mafita a gare mu? Insha Allah. Kuma kina ganin hakan ba zai taɓa dangantakan mu ba? Shikenan Hafsa, na da shawaran ki kuma insha Allah zan yi tunani akan haka. Shikenan. Gaskiyar ka ta saka samu natija, yau malama hashar ka samu malja, takun saka. Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil wanda ake mata take da mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata bangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna bada magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes duk muna bada magani.
rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin karfi wato sur'atul qadhaf. Muna bada magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta, muna bada magani. Ma'aikatar Kashful Ali sun kware wajen hada magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan lambobi a duk inda kuke a faɗin duniya, ko kuma ku ɗauki waɗannan lambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri babban layi gefen masallacin Yarbawa, ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema, ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station tsohuwar tasha. Sai kun zo. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 0800-28-08-70. Al-Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu dauke da cutar nan ta HIV/AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzai wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanan Dabo. Tana nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da ShopRite da ke cikin Kanan Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a fadin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta bude a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Miami, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Lawan Suleiman Tsamiya uku, Sadiq a fim ɗin takon saƙa. Ga wurtaccen ɗan kasuwan nan mai suna Arzika Sarkin Gobe, wanda ya shahara wurin kawo muku nagartattun yariddika na zamani wanda suka yi daidai da ra'ayinku da kuma zubinku. Ina mai farin cikin gabatar muku da gawurtaccen shagonsa wanda ya cika makil da yadiddikan ɗan Abba masu ban sha'awa, inganci, karko ga kuma sauki. Ina masu siyan ɗaiɗai da kuma sari, ku yi maza ku garzayo shagonmu da ke Ladan Sharehu Market, kasuwan Zaria City. Shagonmu mai lamba 2 NKK Dan Musa's Plaza, daidai 'yan lemu. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan namban kamar haka. 090 39 ko kuma 081 45 24 79 8 2 sai kun zo.